Yayin da wannan tsinannen bawan Allah ke ci gaba da fitowa shafukan yada zumunta yana aikata fasikanci da munanan abubuwa ga Ubangiji Subhanahu wata'ala, malamai sun fito sun nuna babban raddinsu kan wannan al'amari. To mai sauraro, wannan cikakken rahoto na zuwar maka a yanzu nan take da yardar Ubangiji a cikin wannan bidiyo. Amma mai sauraro, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine karanka na farko na kawo ziyara cikin wannan channel tamu mai albarka, da ka daure ka danna mana subscribe, kana daga bisani sai ka taba alamar kararrawa, domin hakan shine zai ci gaba da baka damar iso zuwa ga shirye-shiryen da zarar mun daura akan lokaci. To mai sauraro, yanzu dai za mu tafi kan rahotannin gadan-gadan. Yayin da anan wani lalannen Ubangiji ke ci gaba da fitowa kafafen yada zumunta yana faɗar izgilanci kai tsaye ga Allah Subhanahu wata'ala, wanda hakan bai kamata ba. Malamai da dama sun fito sun nuna mummunan raddinsu kan wannan al'amari da matsayinsu da ba da fatawa da tsine masa mashi kankin kansa. To mai sauraro, wannan al'amari dai yanzu ba a samu matsayar gwamnati kan wannan al'amari ba, ko ganin wani mataki da za ta ɗauka, wanda wannan yana daga cikin dalilin da ya sa har yanzu mutanen suka fusata, suke ganin cewa wasu daga cikin malamai har ta kai ga suna fitowa kafafen yada zumunta suna jan tsokaci kan cewa a tabbatar an hukunta wannan bawan Allah da abin da yake aikatawa, kuma an dakatar da shi, sannan kuma hukuncin nasa ya kasance kamar izina yayin da za a hukunta shi akan mutane, domin ya zama na masu tunani makamantan nashi ma su ma ya zama aya a kansu. Domin fa mai sauraro, in dai har ana ci gaba da aikata makamantan wannan al'amari ba tare da gwamnatin ƙasar nan tana mai ɗaukar wani mataki akan wannan al'amari ba, to fa tabbas akwai matsala. Bisa ga duba da wannan hujjoji da za mu kawo maka, idan a yau mai sauraro wani ya fito ya zagi gwamnati ko ya yi wani abu na cin mutunci ga gwamnati, to fa tabbas mai sauraro muna gaya maka kwana ɗaya ya yi yawa an fito an kama shi an kuma hukunta shi. To menene zai sa idan kuma aka fito aka taɓa Ubangiji, ita gwamnatin da take sa ake kama mutum a lokacin da ya faɗi wani abu da bai kamata ba a kanta, ba za ta ɗauki mataki domin kare martabar addininta ba, a yanda take tutiya da addinin musulunci a yayin neman takarkaru da ma wani abu da ya shafi siyasarta. To mai sauraro, tabbas wannan fa babban kalubale ne, inda wasu malamai daga cikin magada annabawa suka fito suke wayarwa mutane kai kan wannan al'amari, domin kar a bari wannan mugun shaidanin mutum ya ci gaba da aikata abin da yake, a tabbatar an hukunta shi. Wallahi mai sauraro, wannan ba karamin al'amari bane in dai aka ci gaba da barin abin nan. Mai sauraro, muna roƙonka kai kankin kanka kana da damar da zaka iya tallafa wannan al'amari domin ka ga an cimma gaci. Ka taya mu yaɗa wannan bidiyo domin kuwa ya samu zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki, domin hakan ma ka iya janyo wannan bawan Allah ya tabbatar ya samu mummunan hukunci daga gwamnatin ƙasar nan. Mun gode da jimirin bibiyar ka na yau da kullum a cikin wannan tasha.